Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan Allah da ke kallon mu a kan Peace Dawa Media da Ali Amir Foundation for the Blind Student of Muslims Association da jagorancin Khalifa Faith, ni ne naku Abdulmannan Ibrahim daga kungiyar nan na Almannan Charity Foundation. Wannan video ko in ce wannan tsako ya fito daga sarakai da manyan gari. Bayan Allah, duk wanda ke kallon mu don Allah, don girman annabi, don son ka da addini, ka yi kokari ka share wannan video. Share da za ka yi, kai ma naka sadaka kenan. Wannan yariyan da muke kallonta, yariya ne karama shekara 6, sunanta Fatimatu Ibrahim. Wannan yariya an haife ta tun tana wata 3, ciwo ya kama ta. Wani irin ciwo? Hole in heart. Rami ke cikin zuciyar wannan jinjiran yariya. Bawa Allah ka je abin takaici, abin mamaki, ba wani kudi ake bukata ba. $2,500 kudi da mutum guda zai iya biya. Ni na yi imani da Allah, wallahi billah, jama'an Peace Dawa Media mutum guda zai iya bada wannan taimako. Bawa Allah, wannan takarda da kake kallo, takarda kenan da ya fito daga kwalebu da ke nuna cewa kamar lalle wannan yariya wannan ciwo na damunta. Kafin in gwada muna namban da za mu tura sakonmu a kai, baiwa Allah ya sunanki? Fatima ne. Me ke damunki? Holy Heart. Menene Holy Heart? Cikin zuciya. Me kike so wurin mutane? Ko jami'a a samu mai aiki. Wayo. Kuma yankuri me zaki faɗi? Allah ya hore mu bayan Allah. Ubangiji Allah ya hore duk wanda zai tausaya duka Ubangiji Allah ya hore mishi ya bayar a mita aiki da shi. Bayan Allah mabarkuka. Wallahi tun da wannan video ya kai kan Peace Dawa Media, insha Allah kukanku ya kare. Bawan Allah, wannan abu zai iya cika da kai, zai iya cika da ni, amma annabi na gaya mana ya ce wallahu fi aunil abdu ma damatil abdu fi auni akhihi. Allah na taimakon bawa muddin bawa na taimakon dan uwansa. Allah kuma na gaya mana a cikin alkur'ani mai girma ya ce wa anfiku mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut. Ku ciyar daga abin da ni Allah na azurta ku kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, fayakula sai ya ce, Rabbi ya Ubangiji na, laula akhartani ila ajalin qarib, Allah da za ka ban wani lokaci kadan, fa asaddaka wa akun minas salihin, zan aikata aikin kirki saboda ni ma in samu kaina cikin mutane nagari. Sai Allah ce maka a'a, wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun. Idan lokacin kai Ubangijin Allah ba zai jinkirta maka ba, kuma Allah matsani ne ga duk abin da ka kasance kake aikatawa. Bawan Allah, bauyan Allah da ke kallo na da kuke kallon mu ga kuwa Allah, kuwa girman annabi, kuma don Allah bar kuka. Mu share da umma awaye, mu tausaya ma wannan jinjira, ba mu san gobenta ba. Bawan Allah, duk wanda ka san namba na Almannan Charity Foundation don Allah kar ka sa sakonka ciki. Wanga namba da ke kan screening ga shi za ka dibiye sakonka 0540 882255 0540 882255. Sunan da ke kan wannan mobile money number Ahmad Tijani Ahmad Tijani Ahmad. Fatima bar kuka kinji, bar kuka. Da ikon Allah, da albarkan Qur'ani, da darajar manzon Allah, da falalan addini, mutane za su cece ki kinji. Ni ne naku Abdulmannan Ibrahim daga kungiyar nan na Almannan Charity Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.